Hello. Hello. Yakiki. So muna tsere muna sana'a ne naga kin jibta mun haka ta gaba shine na ji gaba daya hankali na dan tashi na ce ni ma bari in zo samu number ki da Allah shekara kuma Allah sarki shekara ta 19 yes kana makaranta amma din me yasa kike wannan tambaya all right gaskiya bana zuwa makaranta saboda yanayin rayuwa an cire ma makaranta bana zuwa uzuri usi sai yes bana zuwa makaranta yanzu okay ina sana'a wace ina sana'a yanzu ba wuce wanki ai muna nan muna sana'a ni dan crypto ne tap tap aiki da karfin hali ban nan kuma ware an gane ware ba ware ne ci wai kuma yasa kuke wayan crypto haka ne wallahi kar ki bari ta fashe in ta fashe wallahi sai na yi gwancen gidan banza ga gani ma shafa shafa take in dashi a ke yeah.